ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Sabo tirke na wawa haka Bahaushe ya saba cewa, sannan sabo ya sanya na sake raina babu cirewa. Sabo yana sa a zauce duka tunani a yi mantawa. Yau dai kin ya da ni kin manta da ni yaya aka yi haka wa. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu da ke muka tashi tare da ke muke zuwa makaranta. Ke ce ke ka fara ce min da ni da kai mun wuce abota. Tun ban san so ba har na sani a sanadin kiya ke kamanta, amma yanzu kin bari ina bala'i cikin gari ke hawa. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Ke ce kika ce na so ki za ki kula min da rayuwata, ashe na so ki za ki bari a sabautar da rayuwata. Na san ki san da baya misaltuwa ko da a zuciyata, ashe lokaci kike yin jira ya zo za ki bari na hofi hawa. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Zuciya ta rude kin bar na hawa sannan kin manta kauna. Kin ce a karni wai aka bar ni zan haifar da barna. Ashe so yana zama ki a lokaci ɗaya ya zama a kaina. Soyayya ta gaske na yi miki ashe da wasa kike faɗa ni na kauna. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Ke ce kike faɗa mini kin bani kanki ba mai raba mu, sannan kina faɗan kowa ya mace inda yi za a barin mu, kuma kina faɗan kogin kaunar mu ya shanya kanmu. Ko ba ni raya ke ce kike faɗan za ki boye mini sirrina. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Kin sanya so a yau bai saka ni shauki bai burge ni. Kin razanar da ni kin saka ni yau na aure tunani. Da ka ganni za ka gane cewa akwai damuwa gare ni, amma Hauwa na sani za ki cino wanda zai rike ki amana. Gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Na gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar.